jaka ta wayoyi kayan kuna sani kai karko kun zaga ko'ina a ƙasa tashi ne ya sake mun take. Ina masu neman kayan waya na zamani ko kuma samari da 'yan mata 'yan galiza masu buƙatar kayan ado na waya to ga nesa ta zo kusa. Maza ku garzaya shagon ɗan zarra da ke garin Kano gidan Baba na Gegu a kasuwar Bata. Ya tanadar muku kayan waya kala-kala 'yan zamani domin farin cikinku kamar irin su memory, earpiece, screen guard, original charger da bluetooth, ring light, power bank da jacket ɗin waya kala-kala. Muna da na Samsung da na Huawei da na Infinix da na Tecno da na iPhone da dai sauransu. Muna sai da kayayyakinmu cikin farashi mai sauƙi da masu buƙatar ɗaɗɗayi ko kuma sari da masu son sayar kaya irin su ƙasashen ƙetare irin su Nijar, Kamaru, Ghana da Chadi da dai sauransu. Za ku iya sayya a kamfanin ɗan zarra kuma ya aika muku kayanku har inda kuke buƙata. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin wayanmu kamar haka: 08038888980. Sai kun zo ɗan zarra mai jakar waya, home of fashion, focuses honesty on quality. Ɗan zarra mai jaka ta wayo.